Jihohin Najeriya guda biyar da suka fi yawan mutane a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Zai yi kyau mu sani cewa Najeriya ba ta gudanar da ƙidayan mutane ba tun wanda ta yi a shekarar 2006. Amma alƙaliman da aka samu daga 2006 da su ne ake ƙiyasin yawan mutanen Najeriya da kuma mutanen da ke akwai a jihohinta. Ga jihohi guda biyar da suka fi yawan mutane a yanzu. Jiha ta farko ita ce jihar Kano. Jihar Kano tana da mutane kimanin mutum miliyan 17 a kiyasin da aka yi a wannan shekara ta 2024, kuma ita ce jiha wadda ta fi kowace yawan mutane a Najeriya. Tana da ƙananan hukumomi guda 44, kuma ita ce tafi kowace jiha yawan ƙananan hukumomi a Najeriya. Jiha ta biyu ita ce jihar Legas, wadda tana da mutane kimanin mutum miliyan 16. Jihar Legas ita ce ta kasance babban birnin Najeriya har kafin shekarar 1991, kafin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya maido da babban birnin Najeriya zuwa Abuja. Jihar Legas kuma ita ce cibiyar tattalin arzikin Najeriya, kasancewar mafi yawancin masana'antu da manya-manyan kamfanoni da hedikwatocin kamfanoni musamman bankuna suke a can wuraren. Sai jiha ta uku ita ce jihar Katsina, wadda tana da mutane kimanin mutum miliyan 10. Sai kuma jiha ta hudu ita ce jihar Kaduna, wadda ita kuma tana da kiyasi kimanin mutum miliyan 8.700. Sai jiha ta biyar ita ce jihar Bauchi, wadda ita kuma a kiyasi tana da mutane kimanin mutum miliyan 7.800. Kamar da yadda na ce, waɗannan duka kiyasi ne saboda Najeriya ba ta aiwatar da ƙidayen mutane ba, abinda da turanci ake ce ma census, tun shekarar 2006. Amma ana sa rai nan da wani ɗan lokaci kaɗan za a sake yin wannan domin samun kwakwarar hujja na adadin yawan mutane a Najeriya.